so kawai a wannan kujerar wanda ba ruwan shi da wata basaja ba ƙuri'un mu ne a gaban shi ba da zuciyarsa yake yin aiki saboda yana kishin rayuwar mu. Kwarai. Yana fafutuka ta yadda mu ma yan ƙauye za mu ji daɗi kamar 'yan birni ba kamar kowa bar shashanci kuka sani. Ba mu damu ba ko ma me za ku yi. Mu dai ku je Hyderabad ku maida mana wancan a matsayin babban minista. In ba haka ba, na rantse ba ku ba sake shiga ƙauyen mu. Barka da yalla bai. Me yasa kuka nemi wannan zama na ujula? Me ya faru? Al'amuran mazaɓa a kowace rana ƙara munana suke yi yallaɓai. Mutane so suke su yi zaɓen babban minista kamar na ɗan majalisa. Kwarai yallaɓai, da zarar mun ziyarci mazaɓu sai ruwan tambayoyi daga jama'a akan me yasa muka tsige shi daga babban minista. To kujerar motar kasuwa ce da kowa zai zo ya dasa mazaunan sasan nan ya fece. Kujerar babban minista ce fa, wannan kawai zancen tasha ne yallaɓai. A taƙaice da yallaɓai kowa tsoron gaya ma abin da ke zuciyarsa yake. Maganar da ita ce da za ka sauka a mai da shi wancan ɗin to hankalin gari zai kwanta. Duk da cewar abu ne mai wahala, ya kamata a aiwatar da wuri-wuri. Barka da Arvind. Fatan kana lafiya. Zauna. Ka yarda da ni ka damƙa min muhimmin al'amari. Amma na miƙa wuya ga barazana. Kana ban yi aiki na ba. Wanda hakan ya jawo maka faɗuwa yallaɓai. Sau da yawa ina neman haɗuwa da kai yallaɓai. Amma kawai sai na ji ba zan iya fuskantar ka ba. Wannan tsarguwa ce ta sa na ɗauki tawagata. Muka so mu binciken sa kai. Sanadiyar haka muka gano wani ɗan jaridan bincike mai suna Mitra yana da bayanai da yawa, amma ya gudu daga jihar nan. Mun zo mun gano yana wani ƙaramin ƙauye kusa da Berhampur a jihar Orissa. Abun mamakin shine yana da tantama da kuma zargi dangane da rasuwar mahaifinka yallaɓai.